ka gane kuma ba wani wanda ya zo ne ai ba ma wanda ya san babu fa ba za ni ina so ma wani ya zo oh ni ba kana son wani ya zo ya zo ya ce zai beli ba ka nuna masa matsayin doka ke in toshe shi gaba daya wallahi Allah to mai girma kwamishina yanzu maganar da kake kana so ka kore zargin da ake waɗansu daga cikin jami'anku na ƙoƙarin haɗa kai da gwamnati mai mulkin jiha ko ta ƙasa wajen shirya magudin zaɓe tun daga yakin neman zaɓe. Magudin zaɓe ya ina dawa. Wai a jihar Kano. A jihar Kano dawa. Tsakanin gwamnati da CP Muhammad Wakili. Wa. Ne ban da jiya ma na ga gwamna. Ban gan shi ba. Tun da na zo ban gan shi ba sai jiya da za mu yi security meeting. Gaba ɗaya. Kai ɗan jarida ya je ka tambaye shi ko ya ga CP. A'a haba Alhaji. Ba za a yi wannan da kai ba. Wai ba ku gane ba ne kam. Ba ku gane wai shi aiki amana ne ba. Amana kuma daga gun mahalicinmu. Ai in ka zama gwamna, in ka zama ɗan siyasa, in ka zama CP, in ka zama shugaban ƙasa Alhaji. Na ɗaya Allah zai tambaye ka. Na biyu mutanen gari za su tambaye ka. Ko ba haka ba? Na uku kana da 'ya'ya da jikoki a zo sai buga 'ya'yana tambarin an yi rashin gaskiya da ni ba da ni ba. Ni fa ba a rashin gaskiya da ni Alhaji. Ba a rashin gaskiya da ni don na fi jin tsoron Allah da mutum. Kabarin nan wala kirin nan oh my god anyway ba wanda ya taba nema na don in yi rashin gaskiya ba a neme ni ba ma balle ma iki idan kuma an nema ba za ka ba da ba ma ina ma fuskar take ba sai an ga fuska ba kai ka ga fuskan da za a ce min za a yi min wargi ba zai yiwu ba